Ya ayyuka, ya jin daɗi. Masha Allah. Barkanmu da sake saduwa a wani bidiyon. A yau zan ƙara yin magana ne akan Howkit, wadda na riga na yi bidiyo yadda za ka yi rijista, yadda za ka yi sayi partnership, membership. Din na yi, zan saka linkin bidiyon da na yi. Kowa ya je ya kalli bidiyon wanda bai ba. Up to now bai fi mutum 10 ne suka yi rijista, suka yi sayi membership ɗinsu yanzu suke earning ba. So this is very important to you as a newcomer wanda za ka fara samun kuɗi a online. Wannan hanya ce mai kyau. Wannan hanya ce mai kyau. Ka daure ka yi rijista, ka je ka samu wannan small 1000 ɗin ka yi amfani da shi. Yanzu daga ranar da na yi bidiyon nan zuwa yanzu na samu up to 5000 a wannan. Ba ma na referral bonus ba, up to 5000 na samu a wannan application ɗin. So go and sign off, ka yi amfani da referral code ɗina demand06. Zan ba ma kowa naira 200 duk wanda ya yi amfani da referral code ɗina. Sannan su kansu Howkit ɗin za su ƙara ma da 200 naira cashback. Kaga ka yi amfani da 600 naira ne ka je ka samu ka fara yin tax ɗinka, ka samu kuɗaɗe a online, kai ma a tafi da kai. Kamar yadda kuke gani pending balance ɗina wanda na yi yau shine 565. So far so good, alhamdulillah. Na san ba aiki ne ba, na je na ƙarfi ne na samu. So amma ga shi 565 ta shiga min, wadda kai na san maybe ka fi ni free time. Duk da ina da wani side hustle da nake zuwa in yi. Maybe ka fi ni free time. Kana zaune a gida ne anytime ko kuma kana zaune a shago ne. I don't know. Ka fi ni dai free time maybe. Kaga za ka fi ni samun kuɗi. So this is for you. Ka daure ka je ka yi rijista. It's for your own benefit. Idan ka yi, zan saka linkin a description na wannan bidiyo. Duk wanda bai yi rijista ba ya je rijista, ya sign off, ya amfani da referral code ɗina demand06. Kana yin rijista in dai ka yi amfani da referral code ɗina demand06, zan tura ma naira 200 ta wannan referral ta username ɗinka. Idan na tura ma naira 200 za ka ganta a kan balance ɗinka. Kamar yadda kuke gani a nan za ka gan shi a nan. Zan tura ma ka je ka yi rijista. Je ka rijista. Thank you. Na gode. Ma da bidiyo na gaba.